Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala da barakatuhu. Suna na Racha wacce aka fi sani da Ummu Rahab. Na san da kun san cewa account ɗina ya samu matsalar website. So gaskiya masoya da ƴan uwa da abokan arziki ana cikin mu in buɗe wani sabo to rabu da wancan ne. To saboda suna tuturo da abubuwa ba na gani. Sun ce to shi kenan su yi haƙuri insha Allah ku zabo. So sai na buɗe wani mai suna official Ummu Rahab, amma wancan ai ne a wajen Ummu ɗin, wannan kuma wai. Akwai waɗanda suka buɗe su ma da wai ɗin da yawa. So amma in dai ban san adadin su ba, amma abin da nake so shi ne dan Allah akwai wanda ya buɗe Ummu Rahab official ya buɗe account ɗin nan yanzu yana da wajen 26 followers ne. Da na shiga ma ina bincike sai na gano ai har YouTube ya bude da shi. Ba ni da YouTube, ban bude YouTube ba, amma kwanan nan na bude shi ma. Amma wancan dai wanda aka sa Ummu Rahab din nan ba nawo bane ba kwata. Yanzu wani abu ma ni da ya fi daga min hankali shine wata rana ina zaune sai ga wani bawan Allah ya zo har inda nake. Yana zuwa sai ce ayi min biya shi kuɗi shi. Ya ce kuɗinka kuma wani kuɗi kenan? Sai caye min ai ya tura min da kuɗi, na tura mishi da akan number na, ya turo min da kuɗi ta IG da. Sai ce na mishi ni kuma ya ce ai sun gayyace ni biki zan je ni, suka bani deposit 150. So lokacin bikin ya zo shi ban ji ba tunda ban san da an yi ba, kawai dai mutumin dai sai da ya bi diddigi na da ya gano har inda nake yanzu ya same ni. Ya ce mu ya shuɗe shi alhalin da ban san hawa ban san sauka ba. Sai daga baya ya ce ai yana bin account ina kaza sai muka duba sai ma kwata ma ba ma account ina yake banna mutane ne yake bi waɗanda suka buɗe da sunana aka cinye mishi kuɗin shi. Ya ce to ba ni bace ba. To dan Allah ina roƙon masoyana dan Allah dan Annabi da ɗan uwa da abokan arziki da ku canja wannan sunan. Ko ana cutar mutane wallahi ba ni bace ni sunan account ina zan rubuta muku shi a ƙasan bidiyon nan dan Allah dan Allah duk wanda ya san da yana wani abu ne domin ya cuci bayan Allah ba ruwa na ba sa hannu na a ciki dan Allah ayi haƙuri. Nagode.